muryar hausa 24.com.ng. Raba mu tabbas akwai wuya da ke mai alƙawarin zaman duniya. Raba mu tabbas akwai wuya da kai mai alƙawarin zaman duniya. Ke ce farin ciki na, a dama na lalai zuciya tana kuna. Sai ka tashi raina bara ne fitar ta mai sona. Ado in nai shirin ke ce nai, in ka ga na fito fuskar ka nake so na ga. Ka so wanda ke son ka fata na ne, gani na zama da ke girma ne. Fata na kai kudin aure ne, a daura da ni da ke baiwa ne. Amarya na ce da ke daidai ne, taro za a yau dukan dangi ne. Bikin da ba a yi kamar shi ba a faɗin duniyar nan, ke ce farin cikin zaɓin zuciyata. Mu tabbata akwai wuya da ke mai alƙawarin zaman duniya. Sauti daga muryar hausa 24.com.ng. Rayuwata ni da niyya don haka ba na canza sheka. Ni dai san ka duniya yi min nigata, a zaman da tambaya baka da tamfa. Ruwan sha ki za ki ban matsayi da mata, a gida na mai kike so zai ki ɗauka. Matsayin da kai yi min shi na yi fata, daga zuciya ta kai na yi wa zanka. Muryar hausa 24.com.ng. Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinki kalaman soya na zamani da na gargajiya? Shin dan uwana ko yar uwata kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haduwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya. Kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishadantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Nobel, Hausa Music, waƙoƙin bege na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu gwalwa da sauransu duk a www.muryarhouse24.com.ng da kuma YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV. Mun gode.